canji. Na ce ka karɓi da Allah ka bani canji, kana bata min lokaci malam ka ko? Kin san nawa gaban kuwa? 1000 na baka ko ba a santa bane. Ba a saba rike irin su ba ko? To karbi. Amma kin san ni ba taɓa mare na mun wayo ma irin ma ne. Na shakka, ha wani wayo ne da kai wayan naka na cikin cokali dan kankani. Zaka sa an raina maka wayo? Yanzu akan naira 50 zaki ban naira 1000. Barai kuwa ita ce ita Allah ya hore ni. Karbi. Kuran? An ma cinye 1000. An cinye? Eh. Ka kalle ni ka ce an cinye 1000? Mutumin banza mutumin wofi. Ba mu kullina. An hana ka, ka ban canji na karɓi kullinka. Ba mu kullina ce. Na hana na ce maka. Duk abin da yake ji da shi na fi. A'a, kai. Me ya haka kuma me yake faruwa? Laye kaga babu tun daga sabon gari na ɗauko ta. Eh. Amma ki ma ɗauko ta. Na ji wani. Shaida na zo nan gurin wacce ba ta da kuɗi. Ki ɗauko mai mashin tun daga nisan duniya. Ki zo ku dinga faɗa akan wannan to irin wannan abin da kuka ɗauko ba ta biyar arziki ba ce. Ni za ka kalli ƙarya fa ni. Ke mana shuru daga ganin ku ba ki da gaskiya. Kina sun kuyi da kai na rashin gaskiya. Wannan rashin gaskiya ne irin wannan. Kar ki ƙara yin irin wannan daga yanzu. Wallahi baba ƙarya yake. Ki mana shuru wannan kunya. Ba shi mu kullunsa. Ba zan bayar ba wallahi baba iban canji na. Nawa kuka yi da ita kuɗin? Ungwana nawa kuka yi da ita? Ya haka kuma? To. 200 ya kamata ya bashi. A'a. Ba komai. Ba canjin ka ba mu kullina. Ba shi mu kullunsa ke. Shi kuma dubin da na baka fa. Barawo sata za ka yi dubin da na baka fa. Ke wace irin mata ce ne? Wallahi tun da nake kolle ka sayar ban ba wani fitowa yake a jikin mutum ake gani. Ya mace ki zo ki dauko mai babur yanzu da a gefe ne ya gaggabje ki shikenan ya da ki banza. Ayo ba zan yarda ba bayan na ga kauri kike dan Allah ki daina irin wannan abu. Ke ma an halin ki irin wannan ne ki daina. Allah ki daina irin wannan. In kika tashi hawa mashin. Hajiya ne kina kuka ne? Yawwa kana ji na? An kurin dattijan na igan ni, i kama jamin gyale. Ni na ja miki gyale. Kawai i gaura min mari. Ni kai miki yaro, ka san yaro ban kai wallahi ana ganin ka an san zaka aika. Ya ka ji yaro. Yaro ban wallahi sai ka ga mun wai gatan ka. Kai ne. Ni ne. Wallahi sai ka ga mun wai gatan. Kai ne. Aikin banza aikin gofi dattijan biri kawai ba kai da babu dalili a yi min shar kai tsalle ka dire ka haye zance ni ma gashi an rama min ehe